ku zo ga mai guri ya zo, jajirtacce ku ce gwarzo, mai hakuri halin manzo, gawunan mu mai kwazo, burin mu Allah bashi Kano. Ku ce Allah amin Allah, gawunan mu gyara Kano, gawunan zo ka sai ta Kano, bai ba ku kara fadi, ku kara fadi, ku fadi ku kara fadi, mu daga hannuwan mu Kano, mu dukan mu yayan Kano, Allah ka bai gawuna Kano, tuwon titiri ka bashi Kano, ya mulki Kano, Allah Kano ta daba Kano, gawuna ɗai kawai a Kano, ka ba gwanin mu Kano, mai hakuri, mai kirki, mai kishi, mai addini, mai kishin addini, mai san ci gaban mu, burin shi mu samu, da gawuna alfaharin mu, ba kwa daga murya. Yau wakato don su, sai ka kore su, jama'ar ka fi su, wanka ko dawi su, yan Kano sewa, kuri'ar wa zama baiwa, ka aka kai ashirafan ganga, kai mutiki rawar, ni tsalle mi tuyin, ga me jama'ar, ga me kishin jama'ar, gaskiya in dai aiki ne ake so to mu bulayin gawuna, haka in dai kishin yan Kano ne to gana.